saboda sun ƙi bin Musa alaihi salam. Mutanen Saba kawai sun kafirce wa ni'imar Allah ne, Allah ya ɗauke dukkan albarka, suna cikin jin daɗi, su ko abinci ba sa saya, kowa ya fi ƙarfin abin da zai ci a rayuwa, kowa na cikin ni'ima. Amma da suka sabon Allah, duk albarkan Allah ya ɗebe, ya ɗauke musu lambunan da suke da shi, lambun apple, ya ɗauke lambun lemo, ya ɗauke lambun ayaba, duk kayan ni'ima Allah ya ba su magariya 'yar ƙarama. Allah ya nuna musu kawai ba abun da ya ba su ya lambun kaya. Laqad kana li sab'in fi maskanihim aya jannatani an yamini wa shimal, yace kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Allah yace fa a'radu fa arsalna alaihim saylal arid wa baddalnahu bi jannatayhim jannatayn rawatay ukulin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil, yace zalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Duk ni'imar Allah ya musu, Allah yake da suka kafirce sai muka cire ni'imar da suke ciki, muka fasa a cikin kuncin rayuwa. Saboda me? Saboda sun juya wa Allah baya. Idan za mu bi dokar Allah, ba abin da Allah ba zai mana ba, amma ba zai yi mu a cikin al'umma ana luwaɗi, ana zina, ana yanka innocent mutane, ana cin amanan mutane, ana sihiri, ana tsafi, kuma a cikin wannan al'umma mu ɗauka wai Allah subhanahu wataala dole ba mu abin da muke so. Maimakon mu tuba mu koma zuwa ga Allah mu gyara, sai muka tsaya muna tunanin wai sai ƴan uwanmu ƴan adam sun gyara mana. Dan adam baya iya tunkuɗe wa kansa cuta, ba dai tunkuɗe maka. Dan adam kowa ta kansa yake ji. Waɗannan al'amura da muke ciki suna buƙatar mu yi wa kanmu wa'azi ne, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah yake cewa ala innahum humul mufsiduna, lalle su din nan masu barna ne. Ala wannan harafi ne malamai sukan kira shi litanbih wa tawkid, karfafawa Allah yayi a gaya musu su munafikai humul mufsiduna, ala tawkidi ne. Bayan nan yace innahum, inna ma tawkidi ne, hum din ya ƙara maimaita hum, wannan kuma asalin damirul fasl ne, aka maimaita hum sau biyu. Ala innahum humul mufsiduna, tawkidi uku Allah yayi. Lalle babu kokonto su din nan munafikai masu barna ne, ba masu gyara bane. Allah ya ce a gaya musu walakin la yashuruna, sai dai ba su sani ba. Wanda yake gaya mana ba duk abin da mutum ya faɗa da bakinsa yake da ma gaskiya ba, tunda sun yi sabon